na sha giya na bugu, ashe na sha giya na bugu. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Asalam da sallama ta a gare ku gaisuwa nake, ni ne Shafi'u raba kaya bar na waka nake, dan neman halaka har da daukar hoto yi nake. Labarin da zan ba ku san ba za ku ji daɗin sa ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Kawai ku bar ni na rasa ya zan kwatanta muku, na jarabtu ko in ce ma na shiga uku. Da abin da ya faru ai gara kai ni can kurkuku, in yi rayuwata a can sharrin bai same ni ba. Waka sana'a na ɗauke ta ba iskanci bane, ban zagi kowa ba ni ba mai habaici bane, ba na faɗa da kowa dan ba halina bane. Me yasa kuke so ku sani wajen da ban san shi ba? Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Jama'a suna so su san me faru ne wai haka, da nake ta ɓoye al'amarin me dabarar haka. Zan bayyana wa al'umma su ji zancen duka, in faɗa su ji ko da ba za su ji daɗinsa ba. Wataran da safe na zo shago ina zaune ne, sai aka kira ni a waya na daga na ce wane ne, sai ta ce Shafi'u raba kaya ko dai ba shi bane, waka muke so da hoto bai fi karfin mu ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Aure muke da shi ran Asabar to ya za a yi ne, kuma gashi yau Alhamis aikin ka daga gobe ne. Maganar kuɗin ka ko nawa ne ba matsalar mu bane, za mu baka hakkin ka, kuɗin ka ba zan ki in baka ba. Sai na ce da ita waka da hoto kin samu duka, zan yi miki waka har hoton zan hada in yi duka. Maganar kuɗi 200 ma zan yi aikin a haka, 200 ku bani ba zan ki in yi muku ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Ta ce mini cash kake so ko transfer kake so maka, in cash kake so to sai mu haɗu in mika maka, in kuma transfer tura akawun tura maka, sai ka fara aiki kuɗin ka ba zan ki in baka ba. Nan take sai na tura akawunt number haka, minti 5 bai ba sai na gar kuɗin ta saka, 200 tabbas na gani ta saka, tun anan na gane kuɗin san bai fi karfinta ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Sai ta ce da ni ka gani ni kam na tura maka, yanzu sai mu je ka kalli gidan in nuna maka, ko ka faɗan duk inda kake dan kai yanzu ka ɗaukaka. Da mota a hannuna ka ga ba zan ki in kai ka ba. Sai na ce ina bolori a nan anguwa ta take, in kin shigo ki tambayi raba kaya ta ina yake, za kai ki har gaban shago na ka zancen yake. Sai ga ta zo a mota ta sani gidan gaba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Da zan kira abokina mu zamo mu uku, in ga ta gani ga falina mun zama mu uku, da shiga cikin ta sai na ga mata su guda uku, motar a cike take kaga ba za ta ɗauke mu ba. Sai muka gaisa da su fara'a suke ta yi mini, sun yabe ni sosai kauna sun nuna mini, wakar da kai ta Maiduguri suka kwatanta mini, kai ta yi daɗi ba inda ba a ji wakar ka ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu.
suke ta yi mini, ban san abin da ke ransu ba da suka shirya mini. A sha zuciyarsu sharri ne ba alheri ba. Muka je gidansu aka buɗe kofar sai mun ka wuce, sai na kalli mai buɗe kofar tasu ma mace ce. Suka kai ni ɗaki babbar a cikinsu ko sai ta ce, a karrama ni raba kaya ba zai wulakanta ba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. Sai na kalli an kawo kaji zabi an aje, ga ruwa na gora da lemo sun zo sun aje. Ban san da cewa sun saka kwaya a cikin sun rufe, na ringa ɗiba ina sha ban tuno haka ba. Jin kaɗan sai na ji ni idanuwa na rufewa, yanayi na ya canja babu ni ba gujewa. Tarfan da suka tana mini ai babu zancen gujewa, suka canja ɗaki da ni ba wadda bata san ni ba. Raba kaya yi jan ido da ya sha giya ya bugu. Babbar su ce kawai bata yi ba ita ɗauka take, tana ta ɗauka a wayar ta sai bidala suke. Har mun ka kwana da abin da suke soyi suke, da ni yara wallahi ba za na yafe su ba. Da na tashi sai na ganni a yanayin da bai kyautu ba, na tashi zan wuce babbar su tattare mun gaba. Wai ban yi da ita ba dan haka babu ni babu yin gaba. Je mu fara in ka ki bidiyon tura gaba. Raba kaya ya jan ido da ya sha giya ya bugu. A nan zan takaita labarin da nake yi muku, da abin da mun kai da su zan rinka fesa muku. Wakar da zan ta gaba za ku ji yanda mun kai da su, sun yaudare ni wallahi ba za na yafe su ba.